الأنبياء يا أهد سركي ديا الله غاتن دنيا سامغ خير الأنبياء شنو ما يدتكيا هلنسا أجيين قويا أي سويا كم بسكيا النبي منزلي ويهوري ضاهم كلي جناين كلي idan ka da tozali haƙora na sana kyalkyali mai sansana baiwa daga zuciya wanda ke kin anbiya ko ku sahabban anbiya yaya asarar duniya lahira bai daya in ya mutu can zai sha wuya dan baya kaunar anbiya soyayya rayuwa fagen kauna sai karuwa in an rike kai da anbiya fagen ƙauna sai karuwa in an rike kayar la'ambiya sanda kike wa majittafa shi ne ya sani na karfafa ruhi na ya zirfafa so ya zafafa min raina na ta ko kafa na zo don rai yayi sanyaya masoyina ka kula da ni ta so kai min magani san ka ne isan sani sanda kike mini dan kaunar da hakike mini Allah sa maka kayyir anbiya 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 soyayya rayuwa a fagen ƙauna sai karuwa in an rage kayar la'ambiya soyayya rayuwa fagen kauna sai karuwa in an rike kayyir anbiya soyayya rayuwa fagen ƙauna sai karuwa